yana nuna ƙaunar da yake ma annabi, yana cewa ruhi bi hubbika fiddiya utahimu wa shauqu minni fi hawaka azimu wal qalbu masrurun bi zikri muhammadin fi zikrihi nurun wa fihi na'imu. Zuciyata tana cikin jin daɗi matuƙar naji ƙaunarka, matuƙar na tuna ka, matuƙar na kusance ka ko na maka salati. Saboda haka kullum ya zamanto mutum yana ƙaunar annabi, yana salati ga annabi. Kada wai ƙaunar annabin ta tsaya a baki. A shi kenan kawai kana ƙaunar annabi ba salati ga annabi ba wani abu ga annabi, ka dage da yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Mun taɓa ba da labarin wani daga cikin sarakuna da aka yi a Zazzau, wanda kowa ya san shi, wanda ake ce mishi sarkin Zazzau Malam Isiyaku Jatau. Sarkin Zazzau Malam Isiyaku Jatau yana daga cikin waɗanda a tarihi mun sha faɗa, ɗan Shehu Usmanu Muhammadu Buhari ya zo Zaria karatu, ya zauna a gidan Kona. To a hannun shi sarkin Zazzau Isiyaku Jatau, shi ɗan Shehu Usmanu Malam Muhammadu Buhari wanda ake ce mai sarkin Tambuwal, a hannunsa yi da La'ilul Hairati. To suna da La'ilul Hairati wata ran sai shi sarkin Zazzau sarkin Zazzau Isiyaku Jatau yake ce mishi, salati nawa kake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kullum? Ya Rasulullahi ya ce akramaka Allahu, ai manzon Allah yana da masu mishi salati da yawa. Ina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati 12,000 a kullum. Sai ya ce to lalle kana daga cikin waɗanda suka kama hanya na ƙaunar annabi da bin tafarkin manzon Allah. Sai shi Malam Muhammadu Buhari ya ce akramaka Allahu, ko kuma kuna yi wa manzon Allah salati nawa? Sai dariya ya sunkuyar da kai, ya daɗe bai ɗago kai ba, sai daga can ya ɗago kai ya ce zan gaya maka saboda in ƙarfafa ka, saboda in sanya maka himma ka ƙara, ba zan gaya maka domin wai ina sanar da kai abin da nake yi ba, don wannan sirri ne tsakanina da Allah na, tsakanina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ina yi wa manzon Allah kullun salati 99,000. Ya ce kullun salatin nake wa manzon Allah 99,000. Salatin da nake wa manzon Allah idan na ɗauki sunan Allah ɗaya, misali Allahu, na ce Allahu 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 ne 99, to sai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati 1,000. Sai na ɗauki Ar-Rahmanu, sai ne ma manzon Allah salati 1,000, Ar-Rahimu salati 1,000, Al-Maliku salati 1,000. Haka nake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sarkin Zazzau Malam Isiyaku Jatau, ko gabda na taho tafiyan nan mun yi magana da babana, kuma uba ne a gurina tabbas, wakilin makarantar Zazzau da Professor Muhammad Shafi'u Abdullahi, yake gaya min cewa akwai taro da za a yi akan abin da ya shafi sarkin Zazzau Malam Isiyaku Jatau a Zaria, domin shi jika ne a gurin Malam Isiyaku Jatau. Wannan bayanin da na faɗa na so na faɗa a gurin, to sai zama na taron an yi ranar Asabar, ni kuma ranar bana ƙasa, shi ya sanya ban samu damar zuwa ba. Amma shekara mai zuwa alfarma sai na Rasulullahi da ni za a yi taron, kuma zan zurfafa bincike akan shi Malam Isiyaku Jatau da irin gudunmawar da Malam Isiyaku Jatau ya bayar na yada ilimi. Malam Isiyaku Jatau shine sarkin Zazzau wanda ya fara sanya ma limamai na Zazzau, ya ɗauki mutum guda 4 a cikin limamai na Zazzau. Akwai limamin Juma'a, akwai limamin Kona, akwai sarkin Ladanai, akwai na'ibi. Waɗannan mutum 4 Malam Isiyaku Jatau shine ya fara ba da dama cewa su in za su shigo fada su sa alkyabba ko su sa abaya su shigo gaban sarki, kuma su ba sarki hannu. Al'ada ce wanda yake har yanzu ga mutanen Zaria, duk waɗanda yake malamai ba masu ba, idan za ka shiga gaban sarki za ka iya shiga da abayanka ko da alkyabbanka, saboda girmama malamai da Malam Isiyaku Jatau ya assasa. Kuma ya sanya cewa idan sa'i aka tattara duk abin da ake bukata, aka samu na zakka ne, na rikazi ne, na wane ne, duk an aka tattara, to za a raba kashi 3 ne. Kashi 1 waɗannan malamai su za a ba domin su ɗauki ɗawainiyar almajiransu da iyalansu. Kashi 1 shine za a sa a baitul mali na masarauta.
kashi ɗaya shine za a raba wa mutane. Malam Isaku Jatau ya asasa wannan, wanda duk suka karanta tarihin shi za su san wannan, kuma sun san Zaria malamai da aka yi da yawa, kasantuwar rasuwar Malam Isaku Jatau da barin Malam Muhammadu Makau Zazzau yana daga abin da ya sa wasu malamai da yawa suka bar Zazzau suka watsu suka yi wasu gurare. Saboda haka mu dage da yi manzon Allah salati sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Malam yake